ranka shi daɗe barka da warhaka. Za mu so ka bayyana ma al'umma takaitaccen sunanka. Sunana Mika Baba Community Head na Jonjiba. Ni ne nake rike da na al'umma gaba daya na yankin Gurkocin Dam a Confusion Yarwa. So ni ne minguwa na wannan yankin. Na fata kuma jama'a wanda ina tare da su muna zama mu a cikin lafiya. To ranka shi daɗe aƙalla wannan gari naka mai albarka ya kai kamar shekara nawa da kafuwa? A kashin gaskiya wannan shekara wannan garinmu wanda aka haife mu iyayenmu wanda suka gaya mu muna neman shekara 120 na zama a nan. Bayan ba nan ne muke ba a da ba mu fita can Sone ne. Ko Gurwa can wajen Sone can. Iyayenmu suna zama wurin sun estate about 3 steps kafin wasu masu gagarawa zuwa nan. Wasu kuma suka koma Masaka, wasu kuma suka koma ta can Nubu waɗansu kuma suna Kutara. So muka warwazu a nan. So mu da iyayenmu da suka gaya mu suka rage a nan muka yi ɗan zama kaman duka wazu dai a neman abinci ne. Ana je gonaki ne a ce a zazo na amma wurare yanzu sun zama gari yanzu haka. Domin mu bayi mun gada wurin da mun ga akwai aiki ko akwai daji mun gada domin mu je mu shiga wurin domin a ci gaba da noma. Aikin mu kenan mun bayi wanda muka gada. Ba mu da wani sana'a ba sai noma na muke yi. Duk wuraren da kaga bayi suna zama kafi alihi gona ne ya kai su. So wannan wuri sai zai zama ya buɗe. To ranka shi daɗe